da kunya da imani inji manzon Allah abokanan juna ne. Kin fito kin saka riga damammiya, kin fito da sura, kin fito da zati, ki karya nan ki karya can, kin kafa kyamara kina duna duniya su zo saboda baki da imani. Duk wanda ba shi da imani to baya tare da ubangiji. Don haka duk wanda yake kirari har fada suke mu ba mu da kunya, wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ba shi da imani baya tare da ubangiji. Don haka ki da cikin hankalinki, ki tuba ki koma ga ubangiji. Shi yasa masifu suka yi yawa. Kullum ai ta Allah ya kawo sauki, Allah ya kawo afuwa, ana ƙara taɓo fushin ubangiji. Ba ku da aiki sai fitowa ku bayyana surar jikinku, ku juya nan ku juya can, ku fito da tsiraici, mutabarrij, ku buɗe jiki, ku buɗe tsiraici, ki saka sutura matsatsiya, wata suturan ma gwara babu. A matsayinki na mahaifiya, ya ke 'yar uwa, ki dawo cikin hankalinki, ki rufe mutuncinki, ki rufe tsiraicinki. Allah ya karrama ki, Allah ya mutunta ki, ke uwa ce, amma kin fito kina cewa ke baki da kunya. To duk wanda ya rasa kunya, ya rasa imani, to zai iya aikata dukkan wani sabo na ubangiji. Sai an cire maka imani kake aikata zina, sai an cire maka imani kake munafunci, sai an cire maka imani kake ha'inci. Duk wani laifi da ake aikatawa sai an cire maka imani kake aikata shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa zalam tastahi fasna ma ashita. Idan baka jin kunya to ka aikata dukkan abin da kaga dama. Ki yanzu kenan kin nuna baki jin kunya, zaki fito ki aikata duk abin da kika ga dama saboda baki da imani, baki tare da ubangiji, baki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ki yar uwata mai albarka, lokaci bai kure miki ba, ki gane cewa duk macen take irin wannan ɗabi'u ta fito duniya tana faɗa kalmomi na batsa da alfasha da kalmomi marasa tarbiyya, ita a matsayinta na mara kunya tana gaya wa duniya ba ta da tarbiyya, to ki sani baki da imani, in ji manzon Allah. Duk wanda ba shi da kunya ba shi da imani, in ji Annabi Muhammad sallallahu